barhama ne gausi a cikin janna har bawal insu inyas barhama ne gausi a cikin janna har bawal insu inyas da kai nake farawa inyas matataran rahama inyas muna yaban gausi mun gansu wayansu sai gulma inyas so kana bika inyas muna ta kaunar ka inyas muna a bayan ka inyas sona in so ka barhama in karayin azama inyas ni da tamkar ka inyas ni da na zogun ka inyas ina muridan ka inyas barhama ne ismin komai a gare ni ba shakka inyas sai ina san ka inyas so da failar ka inyas samu mun waraka inyas sai ina san duk mai san ka da shi nake harka inyas dubu maulana inyas abul futuhi na inyas da yarwaji gona inyas da ya zama fa murid gare ka ya samu din sirka inyas sun futuhi ya inyas daga mukan hanya inyas bari da kore daya inyas ka dubi shauki buri ma da yayi kokari cikin tafiya inyas ya farko baya daya inyas mafacin mai duniya inyas ya baka yayi godiya inyas idan ka ce baka san gausi ba ma bidar san ka inyas Allah fa ya so shi inyas wane kama so shi inyas ya ma kake kin shi inyas barhama ne mai baka dukannan abin bida ka sani inyas so shi dai mutuni inyas ki shi kai muni inyas zam abun nuni inyas barhama ya zam dirka mai tattare dukan fitina inyas ina muradina inyas so ka in murna inyas sai abun so na inyas san ya zage mu kai ta zagi ba ma famajin ka inyas sar ta zancan ka inyas bare ka yo suka inyas waye fa baban ka inyas muna ta san gausi da irin san da yayi wa manzon mu inyas sai ke kwa zagin mu inyas ka sa gane mu inyas domin ko ba ilimu inyas ashe kwa ciwon so ke sa har ka manta makan ka inyas dubu mai baka inyas da har yake yi maka inyas kan bukatun ka inyas barhama sirri ne a cikin duniyar mu la shakka inyas sirri akan sirri inyas cikin ka ne nazari inyas akan ka ban uzuri inyas kai ne ka wanzu cikin Senegal ga kanan a Najeriya inyas an so ka har India inyas bare fa Saudiya inyas garin abban zakiya inyas gausin da ba a da masa in kai kana wulakanta inyas an sake kare shi inyas cikin bayanan shi inyas da har ka ma san shi inyas barhama sarki ne a cikin duk sarakunan duniya inyas shi ne fa me ba su inyas da har yake yi musu inyas san bukatun su inyas san fa gausi Allah kira ya dukkanin ruhika inyas shi ne muke kishi inyas da san sazanta shi inyas shi ne hasken ruci inyas barhama me zance a cikin lafazin bayanan ka inyas san ta me shirka inyas shi ne suke kinka inyas ko muna san ka inyas sun da shi ke yi mana komai da mun bukata ka inyas barka mun bi ka inyas sun mu jammaka inyas ke rabo haka inyas barhama kai ne haske me haska ke dukan duniya inyas haske shi ne na gani inyas shi ne nake nuni inyas gausi na diwani inyas barhama sani cikin mabiyanka in dinga yo baituka inyas bacin kasidar ka inyas sa nazar ta haka inyas cikin mawakan ka inyas barhama na so ka rai da jikina na baka la shakka inyas ban san batun barka inyas bare na ma barka inyas ni da kwana bika inyas gausi ka sa in nayi yabanka ta zagaya duniya inyas cikin muridan ka inyas ta zagaya kaulaka inyas wajen masoyan ka inyas barhama bani abin da nake so cikin bayanan ka inyas ban san gama bai cika inyas cikin diwanin ka inyas shi ne nake dauka inyas gausi ka sa ni cikin sufayen da sun karabo ka inyas suke bazancan ka inyas abun masoyan ka inyas su samu maso ka inyas
idan ka soki fa gausu da baban ka zamu je mu kara shine ya kawo ka da har kake hauka kan mu mafika barhama gausu na shehu atiku sanka ya bika cikin masoyan ka shine yake sanka to mu fa mun bika barhama gausu ka yoli dufi a cikin karamar ka ashe tara koni kosi ka dube ni barhama ka bani kan matsayin maula ya abul fatahi muridin ka shehu mai hula ka kula ta ni faida da shah hasan ala da shehu abdul kadir zari ya hadimi gunka da shehu sarhamu da bubul jimanamu da amare gatanmu sabida maulana kadimil qur'an muridin ka mala ya bana kura shine ya ban faira magashi nayi nasara ya sahibul sirri shehu arafi na labbaika kowa ya rabe ka karabau tala shakka muje muna san ka anan nake so inda sa'aya cikin kasidar ka kumar na futuhin ka a cikin masoya